dukkanmu mun samu babban abu da ya same mu na dan uwa shugaban mu wanda Allah madaukakin sarki yasa aka bashi mukami na shugaban hukumar alhazai ta kasa na hakon Professor Abdullah Saleh Pakistan. Professor Abdullah Saleh Pakistan dan mai addu'a ne. Kaga garin mu nan nan mai addu'a ya samu tagomashin alkhairi. Sannan kuma dan Kano ne. Domin a Kano ya taso. Tun yana dan karami da aka kai shi makaranta allo wanda bai fi shekara 4 ba zuwa 5 7 to anan bai dawo ba. Daga dan Kano ne. Tunda a can ya tashi sama da shekara 60. Kuma amma tushen shi duk anan ne mai addu'a. Daga muna taya shi murna daga nan garin su na mai addu'a. Ina magana da yawun dukkan ƴan mai addu'a wanda suke gari da wanda suke gari muna taya shi murna kuma muna yi ma addu'a. Kuma muna domin wannan mu'assasa ce ta addini. Amma ba a taba sa mai karatun addini ba ƴan boko ake sawa. Tunda aka kafa ta ana ta sa ƴan boko ana ta sa ƴan boko kuma daman irin waɗannan waje na addini kamata a sa malaman addini domin haji rukuni ne daga cikin rukunnan musulunci ma'aikata ce mai muhimmanci tunda rukuni ce ta rukunnan musulmi kuma aka sa malamin da ya karanta addini haka babban abin da yake gaban mu shine yi mushi addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya sa ya fara lafiya ya gama lafiya kuma Allah ya kare shi da dukkan wasu kurakurai da zamiya Allah ya raba shi da mugaye ma'aikata ƴan boko wanda za su zo mishi coge dan a ci kudin al'umma domin akwai babban kalubale a gaban shi babba shi yasa muke bukata addu'a al'umma domin duk lokacin da aka dauki wani malamin addinin musulunci aka bashi mukami to babban abin da ake kallo musuluncin da yayi ba daidai ba to duk musulunci ya shafu amma aka samu wani dan boko haka bai gari yau ayi sallah gobe a ƙi dan an bashi dan yayi tsiya kawai daman akwai tsiya a gindin shi to amma idan aka samu mai addini musamman malami da yake wa'azi aka bashi waje to ba karamin kalubale ne ba ba magana hassada ba ba magana bambancin jam'iyya ba ba magana komai duk ba a wannan abinda kake ake muke magana akai addini da mai addini marasa addini ba ruwan su ka jira ya kuskure ka fada dan APC ne ba ruwan su musulunci ne ya fashal wato wannan harka ba harka APC PDP abga wata tsiya bane duk ba wannan bane ba ba kuma hakan ni Pakistan ina fada da shi da ban dan mi ya samu in kwana ban yi banci ban yi ta bakin ciki saboda hasada da aka ce malamai sun kware akan ta to ba wannan hasadan bace ba abu ne na zai shafi dukkan malaman musulunci na Najeriya in aka samu fashal in ba a yi daidai ba abinda za a ce to ga malaman nan ma kuma kai a matsayinka na malami ko mai addini ba za ka tsira ba haka kuke in an ba ku ba an ba wani ba mu yayi daga nan har a nade Najeriya da an ba wani malami ba su ma macutan ne to dan haka kenan kalubale ne babba a gaban mu ba wai dan shi in passing ba dan mu kare malinta mu kare addinin musulunci a ci nasara in aka ci nasara to a proud za mu alfahari cewa an ba malamin addini limami hafizin qur'ani professor islamic studies an ba shi kuma yayi abin kirki wanda yake nuna duk inda aka samu hafizi mai karatun addini zai kamanta daidai shine kawai abin da muke so natija haka muna addu'a Allah ya kare shi Allah ya sa ya gama wannan mukami lafiya Allah ya bada nasara a cikin mukami Allah ya raba shi da ƴan iska Allah ya raba shi da ƴan fadanci Allah ya raba shi masu kutso su kutso mutum yanzu ana baka shugabanni wasu za su kutso domin a zo a yi fasafa mu sha ruwan kwai kuma yanzu shi muna man nasiha ya tuna matsayin sa na malami kuma ya san cewa yanzu zai samu abokai daban-daban na wajeje daban-daban ya sani abokan kujera ne ba abokansa ba ne ba kujera za su zo su kare su ci in ta watse shi aka sani ba kowa ba na kai kare mana addinin musulunci ya kare mana malanta ya kare mana mutuncin sunna ya kare mana mutuncin sunna
in ya mana wannan mu ya mana komai mu kuma insha Allah mu taimaka mishi da addu'a a sallolin mu a karatuttukan mu a duk inda muke mu yi ta addu'a Allah ya taimake shi yanda yake da kyakkyawan niyya ta kawo gyara Allah ya sa wannan gyaran ya tabbata na san shi muna magana da shi akan aika alhazai kamar yayi kuka in yana magana yanda ake hukuma alhazai tun ta Kano da ya hau tunda chairman ne shi akwai ES executive secretary duk abin da yayi wani abun ma sai dai ji labari an yanke bayan da zai dan vote ne chairman kawai wani abun nan ne baya da amma akwai executive secretary to yanzu wannan commission ne chairman shine executive secretary inda duk a vote akwai wani ES dan boko da ya mukurkushe shi sai dai ta cizon ratsa to yanzu shine executive dan haka duk manufofin nan prof da kake fada mana yanzu ya kamata mu gansu tunda yanzu kai ne wuka da nama in nama ya lalace kai ne in yayi daidai kai ne ba wani ES ba wani wanda aka hada ka kai ne final say a wajen dan haka Allah ya ma jagora assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.